sauwatin tafin yara kankana da ke hangowa a 'yan kukan tarwa bayan tafin yara kankana da sauwatin gudar masu asayarwa ya tsofaffi wasu na sussuka suna yau haja ta koma taro matan aure wasu na yin daka na tunkwal don neman taro matan a ƙauye na dutsen nika suna a gurzawa masu bidar taro mata saffa a masu kiɗan duma da wasan shan tuko sun sha gwaggwaro ga ɗan tsoho mai saran ice yana a cin marke don neman taro dai sa'in sai na ji bindiga a man aka ki tamkar bambaro gari ya ɗauka sautin bindiga a man alagaita sauwatin tafin yara kankana da ke hangowa a 'yan kukan tarwa bayan tafin yara kankana da sauwatin gudar masu asayarwa ga tsofaffi wasu na sussuka suna yau haja ta koma taro matan aure wasu na yin daka na tunkwal don neman taro matan a ƙauye na dutsen nika suna a gurzawa masu bidar taro mata saffa a masu kiɗan duma da wasan shan tuko sun sha gwaggwaro ga ɗan tsoho mai saran ice yana a cin marke don neman taro dai sa'in sai na ji bindiga a man aka ki tamkar bambaro gari ya ɗauka sautin bindiga a man musauka fadar mai martaba sarki maza a bayan ka sarki ka shiga duniyar sana ga zaki da kwarjini nan sarki ka zama inuwa kan ne mata da maza na faɗin ka sarki ne kuma turan giwa haka ka zo dole ne a kauce banki bai sa yan maza su ga hadarin gabas ko yau ya taso ana ga girma ya cika girma sarki ke tafiyar kasar dai ka zama shadaka a shiga tsawa mai sa an shige daka mangarwa mai sauta abin sarki ka fito gari an duka ana rayyar ne sarkin mu baba sarki rabbala ya ka zama harsashin nan ka doso